rajim. Bismillahirrahmanirrahim. To yau darasin mu zai mana bayani akan wane irin software ne to za ka yi amfani da shi wajen rubuta shi yanar gizo. To yawanci muna kiransu text editors, muna da su da yawa. Daga ci akwai irin su VS Code, akwai su iWriter Free da irin su Notepad. Amma yawanci a yau darasin mu zan nuna mana yadda za mu yi amfani da iWriter Free. To da farko kamar yadda za mu gani, wannan application abu na farko za ka shiga Google Play ne sai ka yi downloading din shi. Sannan na biyu bayan ka gama downloading yanzu za ka buɗe application ɗin gashi nan. Da ka buɗe shi zai fito maka da wajen rubutu haka gashi nan wajen rubutu. To abubuwan da muke so mu nuna muku daga ciki shine duk abin da za ka rubuta yaren za ka zo ka rubuta a nan ne kana amfani da keyboard. Za mu zo mu yi bayani akan menene tags, HTML tag, body tag, title tag, body tag da sauransu. To amma almuhim da farko bayan ka buɗe shi to za ka yi ƙoƙari da aikin da ka gama sai ka yi ƙoƙari ka fara ƙirƙirar mai folder. Za ka danna kan nan wannan wajen shine zai nuna maka alama na save. To yanzu gashi zan yi saving. Duk abin da na yi saving zan zo ƙarshen nan sai na danna sai na ba shi suna misali. Zan ba shi suna misali in ce sunana Kabir to sai na ba shi suna. Aikin kana ba shi suna. To za mu ga ya ƙare da .html duk za mu zo mu yi bayani me yasa yake ƙarewa da .html ko .css da sauransu. To abu na gaba shine bayan na ba shi suna sai na je na zaɓan mai folder. To folder da zan zaɓan mai misali zan shiga zan zaɓa misali in saka wannan folder ta book. To duk lokacin da na gama zaɓa sai na saka save. To idan na yi saving shi ke nan na riga na yi saving. To duk aikin da zan zo na yi yanzu zai zama yana cikin nan. To bayan nan kuma duk aikin da na rubuta kada ku damu mun ce za mu zo mu fara kallon yadda za mu rubuta HTML. To zan zo mu yi amfani da wannan abun ne misali. Duk abin da na zo na rubuta duk zai fito a nan wajen. Muna da waɗannan abubuwan duk za mu zo mu kalli yadda ake yin su da sauransu. To wannan abubuwan gasu nan duk za mu zo mu kalli yadda ake yin su. To duk zai nuna mana abubuwan yadda ake yin su in Allah ya yarda kada mu damu. To wannan idan mun gama rubuta yanar gizon maimakon mu rinƙa koma muna shiga Chrome sai mu danna nan. Nan wajen da muka danna shi zai fito mana da rubutun mu da yake cikin yanar gizo. Kamar yanzu mun kalla a cikin body mun rubuta wannan rubutu idan misali na zo na rubuta Kabir yaron Kabir yana karatu. To sai in danna nan. Wannan daidai yake da browser da za mu buɗe a Chrome ko wani abu da sauransu. Shi ne kamar yadda za mu kalla in ka buɗe yanar gizo. Kowacce yanar gizo idan ka zo ka buɗe ta za ka iya ganin rubutu kamar misali yanar gizo nan da duk wannan rubutun da muke gani. Waɗannan rubutun gasu nan da wannan hotuna duk an yi amfani da waɗannan tag ɗin ne aka fito da su suka fito a yanar gizo yadda muke gani mu karanta su. To a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani menene HTML tag da sauran abubuwan da ake building ɗin website da su. Mu kalli rubutu kamar hoto ya fito ko rubutu ya fito ko wani link da zai kai ka wani waje ya fito. Duk a wannan bidiyon mu na gaba in sha Allah za mu yi bayani a kansu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.